Barkanku da zuwa shafin labarin arewaci. Kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe da dangwala mana alamar karawar sanarwa, dangwala mana alamar liking a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a Babiana ta sake sakar mana patri. Wayo wallahi azim jikina yana karkarwa. Masu namba na ta WhatsApp private number na ku yi mun magana ku gan ikon Allah. Babiana kin san maganar da nake faɗa. Torchlight ta ɗauka ko? Torchlight ne ko power bank? Ta ɗauka take haska farjinta da shi. Ba kun kalla part 1 ba? Kun kalla part 2 ba? To wannan part 3 yayi worst. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin ce addu'a na baya karbuwa ba, addu'a na alkhairi ne a gare ki. Sai gajiya mun gan part 2 yanzu nan ina ban gida na fita daga wanka kenan na kalla part 3. Gayan ya ce mini suna da shi ya fi 30 na ce don Allah ya isa. Babiana, who swear for you? Jama'a lokacin da nake auren mai bakin zalmalulu wato gilli na garin Maiduguri, lokacin update din Babiana ya fito sabo lokacin update din shi bai fito ba mu rabu ba. Muna zama akan kujera sai aka turo mu update din Babiana. Sai na ce mishi baby ka gani. Sai ya ce mani kai Babiana nan fa ashe da sauranta gashi nonon ta bulbul masha Allah. Ashe lokacin bai san tana saba sabulu bane. Bai san tana saba sabulu bane a bagida ta tattarin rike nonon kamar mai garuwa ya kama ka ruwa ya rike ruwa guda biyu aka ta rike su. Me bakin zalmalulu ka san mun yi haka da kai ka san bana sharri ko? To yanzu ka bi Maris za ta tura maka part 2. Maris za ta tura maka part 2. Ka je ka kalla nono yanda ya soka kamar slippers. Ka je ka kalla underwear, ka je ka kalla bakin duwawu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babiana, you never see anything. Yanda kika so ki tozarta ni da Dauda ka hutu rarara. Yanzu waye a kasa? Ke ce a kasa mana and you never see anything. You never see anything. Allah baya barci. Ya Allah duk sanda na daina bauta maka ya Allah ka doraina saboda ban san menene amfani na a duniyan nan ba. Na ce ya Allah addu'an da ne a Saudiya yanda take so ta tozarta ni a idan duniya Allah ka tozarta ta. How market Babiana ba burin ki zo ki tozarta ni da Dauda ka hutu rarara ba. How market Babiana da mu da ke yanzu waya tozarta idan duniya waya tozarta waya ce Allah bane. Babiana, you never see anything. Jama'a ga wanda bai kalla part 2 na tsiraicin Babiana ba ya bi wannan account mai suna Maris ya follow ɗinta za ta tura mishi. Babiana ba kuna yin izgilanci ma ubangiji da cewa in nayi muku addu'a daukaka kuke yi ba? Yanzu ma wannan tsiraicin da ya fito in shi ma daukaka ne Babiana? Is it daukaka? What a shame. Shame. Kin ce min ni yar kwaya ce, kin ce min ni yar lesbian dai, kin ce ni yar shaye-shaye ce waye. Babiana sai gashi duk abin da kika lissafo a kaina duk ya bayyana a wannan bidiyo. Kuma abin da zaka gane da cewa Allah guda ɗaya ne da hannunki kika tona kanki asiri because nobody record you Babiana. You record yourself. Shame on you Babiana. Baki gan komai ba. Wallahi azim ko a yanzu ubangiji ya ce sayyada ni na riga da na gama yanke miki biya miki hakinki akan Babiana ba. I will forever be grateful kuma na san ba a nan ya tsaya ba. You never see anything my sister. A nan gidan duniya kafin ki mutuwa ba ki gan komai ba kuma sai mun mutu da ni da ke za mu haɗu a gaban mai duka Babiana. Kin so ki tozarta ni da Dauda ka hutu rarara. Yanzu waye a kasa? Babiana, waye a kasa? Babiana, Saudiyan da nake tafiya ba a banza bane. Zaman lafiyan da nake yi da iyayena ba a banza bane. A tunaninka abin nan da ya same ni trauma din nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum
a ce wai dan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci ya ci zarafin ka ya da tsiraicinka a duniya kowa ya Babiana, you know I love you, but like denying the good relationship that is between me and you and I. Dan Allah dan Annabi na san na isa da ku, ina roƙon ku alfarma dukan ku na isa da ku. Cewar ba wani ne yace min yi bidiyo ba na daya, ba wani ne kawai ina